Masu saurare barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa hukumomi a Haiti sun ce kusan mutane 2000 ne aka gano cewa sun mutu a girgizar kasar da ta auku ranar Asabar. A Faransa ma'aikatan kashe gobara a kudancin kasar na ci gaba da fafutukar shawo kan wata gagarumar gobarar daji. A Najeriya masana harkar tsaro sun soma martani ga kalaman gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari na cewa mutane su tashi su nemi makamai don kare kansu. Akwai gazawa domin idan ka ce ma mutane su nemi makamai su kare kansu waɗansu irin makamai su dole in za ka kare kanka ka zama kana da makami wanda yake yafi karfin wanda yake kawo maka hari to an ce su samu makamai waɗansu irin makamai. To har ila yau a Najeriya 'yan sanda a jihar Legas za su fara bi lungu da saƙo domin kama masu fakewa da mabarata suna yi wa mutane fashi da duku-dukun safiya. To koya girman matsalar yake? Akwai wata mata da take a nan cikin kasuwarmu ta Alabarago ta fito a siffar mahaukaciya ta zo za a ɗauki kuɗi a bata ana nan sai gashi wata rana sai problem ya ɗan kama ta da ita da wani lokacin da aka tura robar da ke kanta sai ga bindigogi guda 3 a ciki. To muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da cikakkun labaran wasanni amma da farko ga labaran duniya tukuna ni ne Imam Saleh. Kakakin kungiyar Taliban Zabihullah Mujahid ya nemi tabbatarwa kasashen duniya cewa ba za a yi amfani da Afghanistan a matsayin sansanin mayakan kasashen waje domin yada ta'addanci ba. Ya kuma dage cewa mata za su iya yin aiki da karatu da kuma shiga cikin harkokin jama'a muddin sun bi ka'idar shari'ar musulunci. A cewarsa za a baiwa kafafen yada labarai damar watsa shirye-shiryen su cikin walwala muddin ba su furta wani abu da ya saba wa addinin musulunci ba. US officials remain deeply skeptical of Taliban assurances that they Wakilin BBC ya ce har yanzu jami'an Amurka na cike da shakku akan alƙawuran da Taliban ɗin ta yi na kare 'yancin mata da kuma tsaffin jami'an gwamnati. Bayanai zai sun ce kafin jawabin kakakin na Taliban jagoran siyasar ƙungiyar Mullah Abdul Ghani Barada ya isa ƙasar daga Qatar inda yake neman mafaka. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta ƙara inganta sinadarin uranium a tashar nukiliyar ta Natanz da kashi 60 cikin 100. Hakan dai ya baiwa ƙasar damar ƙara kaiwa ga matakin kashi 90 cikin 100 da ake buƙata domin samar da makamin nukiliya. A halin da ake ciki, hukumar ta sanar da mambobinta cewa a yanzu Iran ta ƙara jibge zagaye na biyu na tukwanen uranium domin ƙarasa shirinta. Matakin da Iran ta ɗauka shine na baya-bayan nan a jerin matakan da take ɗauka na keta yarjejeniyar nukiliyarta da aka cimma a 2015 tsakaninta da Amurka da wasu manyan ƙasashen duniya. Ƙasar Cuba ta ƙara matsa ƙaimi kan yadda ake amfani da intanet a cikin ƙasar bayan amincewa da wata sabuwar dokar tsaro. Dokar ta yi tanadin cewa dole ne masu samar da intanet su yanke damar shiga yana ga masu yaɗa labaran ƙarya. Wannan na faruwa ne sama da wata guda bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ba a taɓa yin irin ta ba a faɗin ƙasar. An kama ɗaruruwan mutane a wani sumame da jami'an tsaro suka riƙa kaiwa, sannan an yanke intanet na tsawon kwanaki 5 bayan an yi amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa labaran zanga-zangar. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Haiti sun ce mutane 1,941 ne aka gano cewa sun mutu a girgizar ƙasar da ta auku ranar Asabar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya kiyasta cewa kusan kashi 1 cikin 100 na mutane miliyan 2 ne a ƙasar suka shiga halin tagayyara sakamakon girgizar ƙasar. There's been over 84,000 homes destroyed or damaged from the earthquake. Wakiliyar BBC ta ce fiye da gidaje 87,000 girgizar kasar ta rusa ko ta lalata domin hatta a shafukan sada zumunta ma ana ta yada hotunan yadda mutanen da suka rasa matsugunansu ke neman abin rufa sakamakon yadda ake tafka ruwan sama. Rabon da a ga girgizar ƙasa irin wannan a Haiti tun 2010 lokacin da ta halaka fiye da mutane 200,000. A Faransa kuwa ma'aikatan kashe gobara a kudancin ƙasar na ci gaba da fafutukar shawo kan wata gagarumar gobarar daji a kusa da Saint-Tropez. Kimanin masu kashe gobara 900 waɗanda ke samun goyon bayan jiragen sama ne suka shawo kan wani ɓangare na wutar a tsaunukan da ke bayan wurin shakatawa na Bahar Rum. Mutane 20 sun jigata sakamakon shakar hayaƙi, sannan 'yan kwana-kwana 6 sun samu raunuka. Tuni masu aikin ceto suka kwashe mutane 10,000 da ke zaune a yankunan da ke fuskantar barazanar gobarar dajin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Don
yanzu kuma bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda yau Laraba ne za a fara shari'ar shahararren mawaƙin nan na kiɗan R&B wato R. Kelly a wata kotun tarayya da ke New York. Ana zarginsa ne da zamba da cin zarafin mata ta hanyar baɗala da kuma rashawa ta bayar da toshiyar baki, tuhume-tuhumen da dukkansu ya musanta. Ana zargin mawaƙi R. Kelly da aikata wasu daga cikin waɗannan laifuka tun sama da shekaru 20 baya. Ga rahoton Muhammad Anur Muhammad. Ana zargin R. Kelly ne da 'yan ƙungiyarsa ta waƙa ne da ɗaukar mata da ƙananan 'yan mata 'yan shekara 10 domin yin baɗala da mawaƙin na R&B. Wata kuma ya aure ta ne a asirce alhalin bata kai shekarun aure ba, tana 15 yana 27. Auren da aka kashe a watan Fabrairu na 1995 bayan da aka gano, wato tsakaninsa da mawaƙiya Aliya wadda ta mutu a haɗarin jirgin sama a 2001. Shi ma dai ya fuskanci cin zarafi na baɗala lokacin yana ɗan shekara 8, inda a littafin tarihinsa ya bayyana yadda wata danginsu ta yi baɗala da shi a lokacin. Haka kuma ana zargin mawaƙin da biyan matan da ya ci zarafin da masu bayar da shaida a shari'un maƙudan kuɗaɗe domin rufe bakinsu kan laifukan da ake zargi ya aikata. Zargin aikata baɗala dai ba wani sabon abu bane a wurin mawaƙin, domin sama da shekara 20 yana fuskantar su. Kuma lokaci ɗaya kawai da ya fuskanci tuhuma ta aikata miyagun laifuka a shekara ta 2008 ne, kuma ko a wannan lokacin kotu ta wanke shi. Sai dai a wannan karan sabbin tuhume-tuhume akan mawaƙi R. Kelly suna da girma sosai fiye da waɗanda ya fuskanta a baya, kuma idan aka same shi da laifi to zai iya shafe gomman shekaru na rayuwarsa a gidan sarƙa. Rahoton da Muhammad Anur Muhammad ya haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya. Masana harkar tsaro a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da kalaman da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi na buƙatar al'ummar jihar da ke fama da matsalar tsaro su nemi makamai domin kare kansu. A wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin watsa labarai Abdulabaran Malumfashi ya fitar, gwamnan ya ce tsaro ba aikin gwamnati ba ne kawai, don haka dole jama'a su yi nasu hoɓɓasa. Usman Mujibur ya tattauna da Manjo Lawan Galma mai ritaya, wani masanin tsaro a Najeriya. Ai wato wani lokaci an ka ji manya-manya suna kiraye irin wannan nuna kaman akwai gazawa. Domin idan ka ce ma mutane su nemi makamai su kare kansu, waɗansu irin makamai dole in za ka kare kanka ka zama kana da makami wanda yake yafi karfin wanda yake kawo maka hari. To an ce su samu makamai, waɗansu irin makamai, inda ma kila za a ce za a samu musu makaman ne a ba su suma a samu zarata kamar da aka samu samari wanda yake suna kokari su ce za su iya tare irin wayannan mata ko kuma hana irin wayannan mahara. Amma a ce ma mutane su je su tattaro makamai, to ka ce ma waɗansu masu je su fara neman irin wayannan makamai su saya ta muguwar hanya kenan. Saboda haka ni ban yi tsammani wannan magana ce wadda yake za ta taimaka, sai dai a fara tunanin wani hanya, amma ba irin wannan na cewa mutane su nemi makamai. Wanda su irin makamai dole specifically sai an samu iri wanda zai yi daidai da ko kuma ya fi wanda mahara ke amfani da shi. To amma ranka dai wani zai ce idan ka dubi yadda zaka ga mutum 10 sun zo sun fasa mutum 2000 a gari, watakila gwamnan yana da wato kalamansa akwai kanshin gaskiya na yadda yake son ya nuna mutane bai kamata su zama matsorata ba. To irin wannan magana ai mun sha ba da shawara tun mu muna jin mamaki idan dai wato mutane suka nuna babu abin da ake kira haɗin kai, babu abin da ake kira mu taimakawa, babu abin da ake kira a yi hoɓasa a ce a tari wani ja'iba ko wani abu da yake zuwa ma mutane ga sunan masu ɗimbin yawa, sai duk an yi harbin bindiga guda 4 ko wani abu haka na sai ga duk an watse domin kowa yana tsoron abin nan rashi. To mutanen da suka yi faɗace na jihadi da mene ai kamar wannan jihadi da idan aka haɗa kai aka tare wa'annan mahara. So saboda haka nan ba wai zai ce su a nemi makamai bane, duk abin da ake da shi da dabaru da menene a haɗa kai a tinkari ko kuma a resisting wa'annan mutane, a nuna musu sarkin yawa ya sarkin karfi. Wato dai a kare kan hakan na da ma'ana. Yana da ma'ana kwarai da gaske, amma ba cewa wai su je su nemi makamai. Ku samu yadda ku nemi hanya na kare kanku ta waɗansu dabaru, ba wai na cewa ne na faɗa da makamai ba, ka gane ai. To kamar yanzu hakan na nufin gwamnati ta gaza kenan? Ba gazawa ta yi. To akwai alama fa amma ba gazawa bane, wato kamar da ake faɗi ne irin dambu ya yi yawa ba a jin mai din nan, gaskiya ne. Wato matsalar tsaro ta ko ina kenan. Kwarai da gaske. To amma da ƙarshe ku menene kuke ganin mafita? Mafita shine
shine kawai a tashi tsaye abin da tunda can wurin Borno abin ya fara ragewa a yi concentrating wa'annan mutanen su fara dawowa nan gefe a tashi tsaye kuma su a dinga ba da labarin asiri ma'aikatan tsaro dinnan namu na ƙasa ka gane ai. Manjo Lawan Galma mai ritaya kenan wani masanin tsaro a Najeriya. To daga jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya yanzu kuma bari mu je kudancin ƙasar inda kwamishinan 'yan sanda a jihar Legas Hakim Odumosu ya umarci kwamandojin 'yan sanda na yanki da ke jihar su fara gudanar da bincike akan masu wucewa da ababen hawa a kusan kowane lungu da saƙo da ke jihar. Ana danganta wannan mataki da yadda ake yawan samun wasu mutane da ke fakewa da sunan mabarata suna yi wa mutane kwace tun da duku-dukun safiya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Lagos CSP Adekunle Ajisebutu ya ce wannan yunkuri ya zo biyo bayan mazauna yankin Lekki da Aja suka kuka kan hare-haren da suke fuskanta a hannun fashi da kan yi shigar masu bara da safe a sa'idin da kuma kan yi fashi in dare ya yi. Mazauna jihar Lagos sun ce suna cikin fargaba saboda haka akwai buƙatar jami'an tsaro su ƙara ƙaimi domin daƙile matsalolin aikata laifuka kamar na fashi da makami. As it is now, the world have turned into something else, and I feel like the government had to put in so many security measures. Ta ce yadda mutanen duniya suke canza al'amuransu zuwa wani abu da ba sabon ba, na ɗaure mutane kai. Akwai buƙatar gwamnati ta ƙara tsananta matakan tsaro. Na samu bayani cewa gwamnati tana gudanar da bincike a tsawon sa'o'i 24 a kowace rana. Lalle wannan ya kyau, to amma akwai buƙatar gwamnati ta ƙara tsanantawa fiye duk yadda ake tunani. Hakika haka ne, dan akwai wata mata da take a nan cikin kasuwarmu ta Alabarago ta fito a siffar mahaukaciya ta zo za a ɗauki kuɗi a bata naira 50 naira 100 naira 10 ana nan sai gashi wata rana sai problem ya ɗan kama ta da ita da wani lokacin da aka tura robar da ke kanta sai ga bindigogi guda 3 a cikin robar ta a matsayin ko mahaukaciya ce ta fito. Me kake ne ya kamata a yi to? To gaskiya yana da kyau gwamnati ta dauki mataki akan irin waɗannan al'amuran. Gwamnati ta sa ido a cikin irin wannan ɓata garin mutane. Tunda mutane yawancin su za ga sun yi shigan mahaukata amma ba mahaukatan bane ba. Rundunar ta ce tana sane da kalubalen tsaro da wasu ɓata gari ke shiga kamar masu bara a wasu sassan ƙasar musamman a jihar Legas. Ana dai hango su akan kowane titi na Legas ko kusurwa ko gargashi da saman gada da sauran wurare da suke samun mafaka. Ɗaya daga cikin alamun ɓarayin da na shiga cikin cinkoso a kusa da ababen hawa da ke tafiya sai a kan hanya. Ba lalle ba ne wani ya saurin zargin su cewa su ne suke yi wa mutane fashi in dare ya yi. An gano cewa miyagun mutane na aikata munanan laifuka cikin tsari da ƙwarewa. A ranar Lahadi da ta gabata ma dai an yi wasu masu ababen hawa da fasinjoji fashi a kusa da kasuwar Fako tsakanin Box da Yanoba. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To yayin da abubuwan da ke faruwa a Afghanistan ke ci gaba da jan hankalin jama'a ko'ina a duniya, wata ƙungiyar 'yan jarida masu rajin haɗa kan ƙasa a Najeriya wato Journalists for United Nigeria ta ce akwai darasin da ya kamata jama'a da gwamnatin ƙasar su ɗauka daga wannan al'amari. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne yayin wani taro da ta gudanar jiya a birnin Abuja. Alhassan Ibala shine sakataren ƙungiyar ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza. Makasudin taron da muka yi shine janyo hankali ga 'yan Najeriya musamman yadda abin da ya faru a Afghanistan na kwace ragamar kasar da Taliban suka yi wanda kuma hakan duk da cewar manyan kasashe na duniya sun kai sojoji a baya sama da shekara 20 suna ta yaki amma bai hana Taliban din ta karbi ikon gudanarwar kasar har ya kai ga shugaban kasar ya bar kasar da mataimakinsa. Domin muna ganin cewar a Najeriya ana fama da matsaloli na tada kayar baya da kuma masu ikirarin aware wanda muke ganin cewar wannan abin da ya faru a Afghanistan wata izina ce da ya kamata a ce 'yan Najeriya ko mu ce Najeriya ta koya domin ganin cewar ba a sami irin wannan abu ba a Najeriya musamman ganin cewar da yawa daga cikin 'yan Najeriya abu kaɗan sai su kai koke zuwa wasu ƙasashe zuwa wasu ƙungiyoyi na duniya. Na kamar takamaimai wane darasi ne kake ganin Najeriya ya kamata ta ɗauka daga wannan al'amarin da ke faruwa a ƙasar Afghanistan?
babban abin da muke gani shine Najeriya ta ɗauki matakin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da kanta ba tare da ta ɗauko ko ta yi amfani da sojojin haya ko kuma wasu ƙasashe ba. Domin hakan kamar yadda abin ya faru a Afghanistan muna ganin cewa idan Najeriya ta yi amfani da sojojinta na ƙasa kuma ta tabbatar da cewar ta yi aiki yadda ya kamata, wannan zai sa a kawo ƙarshen ba tare da sai wata ƙasa ta shigo ta taimaka maka ba. Waɗannan matakai kuke gani ya kamata Najeriya ta ɗauka domin ta shawo kan waɗannan fitintunun da kuke ganin suna iya kawo faruwar abin da ya faru a Afghanistan ƙasar nan? To mu dai a ƙungiyar dama mun tabbatar da cewa akwai wasu abubuwa da suka janyo waɗannan koke-koke ko kuma ikirarin aware da kuma 'yan tada kayar baya, wanda ya haɗa da matsaloli na rashin aikin yi da talauci da cin hanci da rashawa da kuma rashin adalci, wanda muke tunanin idan har gwamnati za ta tabbatar da cewar ta kawo ƙarshen waɗannan manyan matsaloli waɗanda su ne suka janyo abin da ake ciki a Najeriya, abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan zai zo ƙarshe. Wasu na ganin kafafen watsa labarai ko kuma in ce 'yan jarida na daga cikin isun ruruta wutar rikice-rikicen da Najeriya ke fama da shi. Baka ganin ya kamata a ce kun fara kashe wutar gaban ku kafin ku fara kira ga gwamnati? Shi ya sa ma wannan ƙungiyar aka samar da ita domin ganin cewar ta haɗo kan 'yan jarida domin yaƙi da irin waɗannan abubuwa ta ɓangaren harkar jarida. Domin kuwa 'yan jarida mu ne muke yaɗa labarai, mu ne muke wayar da kan al'umma a fannoni da dama, wanda muna ganin cewar idan har an haɗa kai kuma an yi aiki tare, wannan zai kawo wata maslaha wajen ganin cewar an daina ruruta wutar rikici. Alhassan Bala kenan sakataren kungiyar Journalist for United Nigeria. To a Najeriya yanzu agogo na cewa karfe 8 ne saura minti 14, 7 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin hantsin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da cikakkun labaran wasanni har ma da na kasuwanci da na tattalin arziki.